Alibaba, Alibaba, Alibaba. Lafiya kake ta bina? Lafiya ne kawa ka. Tunda zuba nake jin takun tafiyanka a bayana. To atinyanta da kitin farko baki tsaya ba. Kana son ka rasa rayuwanka kaka ƙara bina. Kan ƙarabinki? Atinyanta da kike tsaya ba, ne gaske sanar biki. Yaman. Na gidi kuma. Ai kula kin cike cikin sanar biki. Ka fita daga cikin rayuwata, kaka ƙara zuwa inda ne, kaka ƙara zuwa kofar gidan nan na gaya maka. Karin ƙara ganin fuskanka a cikin rayuwata. Kar in ƙara ganin ka a kofar gidan nan. Kai, kanwa. Wallahi ba abin da ya mu. Kai hakuri ka dale. Mata, ɗan mata. Na ruwa na da kai. Daga gani na zan wuce sai ka tare ni akan hanya. Haba ɗan mata. Ke arziki na kiran ki ki tsaya ki ci arziki ki ba arziki inda yake kina rawa kai. Ina arziki yake a nan gurin? Ana yaban ki sallah za ki kasa alwala? To ai ni ban ga arzikin a nan gurin bane. To bisa ka ji wani ki bala ko? To a kama ta. Arrest her for me. Ga mace ce. To mace ce kanwa uwa kace? Nace ka kike mart. Sorry sir. Tunda ta ki fahimta abin da nake nufi. Kallu wannan da kyau. Ina suspecting dinta. Daga ganin bakin ta yayi baki. Cocaine dealer ce. Ka kalle ta da kyau. You are under arrest. Oba oba. Oba oba. Ka san yadda zakai da ita. Ka buga mata hankup a wuce da ita. Okay sir. Don wannan mai laifi ce. Ba ma barin masu laifi a kasan nan saboda muna ganin suna zirga zirga irin unguwar nan. Akwai manufa. Ko ba haka bane? Haka yasa. To kai ku gama da ita ni zan shiga nan in zaga. Ka ji ko? Yasa. Lafiya? Malam. Lafiya? Ina daki na jita tana mafarki wai. Gashi nan Alibaba yazo zai kashe ta. Subhanallah, subhanallah. Kai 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 Alibaba zai kashe ni. Ya kashe ni. Yi mata addu'a, yi mata addu'a, karanta mata ayatul kursi. Bismillah. Allahu la ilaha illa Allah. Bagal. Kawo falaki da nasi. To malam. Bismillah. Kawo la ilahi. Sannu mufida. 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 Ya ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mufida, mufida. Mufida. Ci gaba da addu'a ba kuka zaki ba. Ci gaba da addu'a. Ko ma ma ayatul kursi. To. Allahu la ilaha illa Allah. Mufida. Mufida. Ya ya. Ya ya. Sannu ko? Sannu. Haba, to ya za a tantance ke ita da ke? Yanzu ga shi abin ya ka da cewa ga ina tana mafarki sai kashe ta. Kai wannan masifa da ka je ka ba. Duk abin da ya tsanani addu'a na iya dankwafar da shi. Sannu, sannu. Mubida, mubida, ke mubida. Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Yanzu abin da nake so da ke. Ko da wani lokaci ta rinka zama cikin alwala. To.
in za ta kwanta ta alwala kafin ta kwanta. Mafida, in zaki kwanta ki rinka yin alwala, kin ji ko? Duk lokacin da zaki kwanta bacci ki karanta ayatul kursi wa falaki da nasu la ilahi duke ta karantawa ayatu addu'a. Ayatu addu'a, ayatu addu'a. Ba abin da zai faru. Mafida, da Allah muka dogara ba abin da zai faru. Sannu Mafida. Sannu ko? Sannu. Sannu. Sai baki lafiya. Sannu. Wai kai ina kaje ne ne ta neman ka jiya ban ganka ba kwata kwata. Wallahi na je neman wani aboki na ran sama shanu ne. Wani je ma ban same shi ba. Yawwa, wai dama ina so in tamma wata magana. Wai kai a dangin ku duka babu wani jarumi ko kuma wata jaruma ne da har aliba ba zai zo har kofar gidanku ya kashe muku babban wa amma a kasa mai daukan mataki kwata kwata. Kai ni gaskiya bari in tashi in baka dan saboda kada rashin jarumta ya shafe ni. Ina za ka je da wannan? Ina ma magana kana ji? Me ya faru? Ka maida man wukan ciki. Haba umma, mu shi ke nan haka rayu ta zama ana cewa ba zaren a gidanmu. Eh umma, haka namu zama da safiya zai kwace mana. Yau ai lissafi ya gama kwace mana. Tun da yau ga dan uwanka tun yau zai cikin shi a fushewa. Kai ma kuma haka kake so kai ma ka je ya rasa ka? Eh? Kai me zan gani haka dan Allah? Wata hayyan su zakai hankali ne. Yanzu kai ina munna. Ina jin dadi in ga matarka in ga kayi aure kai niyan harama neman aure. In ga sarkuwa na nan da nan da nan in ga ƴan yayana da ƴan jikoki. Aba mu shi. Kuma kai kawai kana dora ma kanka rayuwa har yanzu karamin mutum ne kai. Aba mu shi wani irin rayi au kuma. Eh? Bayan ban badda da wannan Alibaba ba. Alibaba kawai albashin zan yi masa da wukata na me sai in dawo dagin nan wata hayyar shi zakai hankali kai ka ba kula fa gaskiya Simon dan ma fake ne fa kike ga mu wannan maganan wallahi dan ma ni ne kawai ki share kawai amma kai ki bari kawai ka ba kula fa ba fada san irin wannan abun fa kawai albashin zan masa da wukata in dawo Simon yayi kyau tarbiyyar da nake baka ta zama ta banza kawai ki hakuri Simon kawai ki hakuri a ci gaba da yi mana addu'a Simon Menene ke faruwa? Me ya ke faru? Na ran sai da Allah Me ya maka to? Aba umma. Kai hakunnin ba za ka yi hankali ba? Da ni kake. Dan kaga mahaifinka baya nan, gobe zai dawo. Da ni kake za ka zo. Za kuma zai kuma zo zai same ka zaka ji abin da zai ga maka. Ko me mutum zai kawai ki sai ki danga hana mu. Na isa in hana ne in ban isa ba ai ba zan hana ba. Ka raina mutane ka mai da mutane banzaye. Zan maganin ka. Na fara. Ai kwabdegin zai dawo. Ka fara. Ai kwabdegin zai dawo. Allah ya kai mu biye gwa.
ka tsaya a matsayinka ba a tanka Ali Baba lokacin da yake magana kuma yarinya sai ka ce shedan ya fi shedan ya fi shedan sai amana shi kade ne ke shi kade ne ke shi ku ta sai amana kuma yarinya kai mana ne ka ku kashe mai shi Allah ya kace shi haka nake so idan nayi maka magana ka iya tsayawa kana saurara na sai mu ci gaba da biyayya ga juna abba abinda dan uwanka yayi mini in dai har ka ce shi zakai min na alkhairi wallahi abba zaka gama lafiya dan uwanka ya kyautata min biyayya iya biyayya yayi min wanda ake ma iyaye nayi jikishi ali baba re ali baba re ali baba re ali baba ali baba ya kamata a ce kana officer zaka kama ni kawai ka zo ka wanci kuyen ta baya aini duk a tunanin ina ce irin mutanen mu ne ai saboda kawai ka yaƙuri kai ka san kowa yi kada ka kuwa ali baba eh sunana DSP Sani Suleiman na gane kai farin sani ma kar ka manta tun wancan ran da muka yi arba da ku kuka zo ku kama na kofar gidan matana ran da wani yaro na ya ci amana ta wai tun a ran na gane kai to ka sani cewa kai wata biyar a hannunmu a gidan yari a lokacin da zamu kai ka kotu ka kubuce daga hannunmu dan iska abokananka suka kwace ka to yanzu ai zai kwace ka Asuhan. Officer. Come on, miss. Come on, Shibana. Oya, uche muji. Gamuta cha. Shibana.
waye da zaka dauke da mana hanya. Ka zo mana, ka ji kowaye. Waye kai? Wanda ku kama a cikin motar nan? Ali Baba. Ali Baba eh. Yaro na ne. Ku kyale shi. Akan wani dalili? Zaka ce mu kyale shi. Kai waye tukunna? Da har zaka zo ka ce wai mu kyale mai laifi, mu saki mai laifi. Ka san ko shi waye kuwa? Makashi ne fa. Ɗan ta'adda ne duk duniya. Sai ka ce mun kama shi kuma sai ka ce mu sake shi? Na sani. Amma ina aiki da shi ne. Saboda ka zanga maka wani wane ne. Amma ka kyale shi. Obisa Ibrahim. Tunda ba ga mun ko kai waye bane. Bara in kira jami'ai na kai ma su hada mun da kai. Kila kai ma duk tafiyan kudi da shi. Obisa Ibrahim. Yes sir. Obisa kama gata. Yes sir. Espeto Igia A cika baba yana kara so ba kawai ku kama mishi tunda bazai fada mun cewar ku shi waye bane ku kama shi fada da shi mu je mu kulle sunana Lieutenant Nazir So jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh barkanmu da warhaka tayi tare da yi mana albishir da cewa nesa fa ta zo kusa akan kikkiawar cibiyar nan wanda kuka dade kuna jin labarin ta ta wannan dan baiwa wanda Allah ya ba mu wanda ba kowa yake da wannan baiwa ba sai wanda Allah ya ciyar mu mai tausayi mai taimakon wato Dr. Anas Musa babba dan babba kamar yanda aka ce babban gora sai mu wankin karfe ne ko haka ne ko to Dr. Anas Musa babba dan babba traditional hospital kuma gashi da Islamic medicine masu kyau wanda yake nan yake zauna a hayin rigasa layin sinma behind Katsuri by M. Anas Root inda muka yi tattaki domin hira da shi ko in ce zantawa da shi dangane da yanda yake taimako kuma magungunan shi masu inganci don ni ga nauce ba ji yau ba kuma na shaida haka shi yasa ma muka nema zama da shi domin mu ji ta bakinsa amma an ce waka a bakin mai ita ta fi daɗin ji don haka Assalamu alaikum Malam Anas gareka. Lafiyanka jarinka domin da ita kake iya aiwatar da komai ibadarka da kuma kazarniyanka. Yana da kyau dukkanin mutumin da yake da wata matsala da take damun sa a jiki ya kokari ya nemi masani akan abin da zai iya ba shi cikakken bayani da ya samu ingantaccen kwarin gwiwa da kariyar lafiyar jikin shi. Babban kalubale ya gare mu zama da lalura a jikinmu da ɗaukan girman kai mu sa maka mu muke tambaya yana ansa mana fitintunu a cikin rayuwarmu ba ko muke kawo hawan jini a cikin jikin dan adam ba roko da sa abu a cikin rai da tarsasa ma jiki gudanar da abin da bai cancanta ba kiyayewa ka cire damuwa a ranka kan taimake ka ta hanyar kawo da kowane irin lalura da ke damunka a cikin jikinka wannan cibiyar muna da yunkuri musamman bangaren ciwon siga koda matsala na hanta muna ba da gudunmuwa sosai musamman matsala na daji wanda yake mai cin kashi ne ko kuma mai narkar da nama gaskiya muna kokari kuma alhamdulillah in ku shiga ciki za ku ga majinyata wanda Allah ya jarabta da hakan kuma an samu waraka cikin yadda Ubangiji ba ni ke yi ba Allah ke yi domin shi ya bamu iko kuma ya bamu damai ba kuma ya bamu dan min fiku bane a'a Ubangiji yakan saukar mu da kowanne dan adam mu'jizar da za ta iya amfana ma dan uwan shi dan adam a tare da shi na mu'amalat muna kokari wajen samar muku da hanyoyi da za ku samu kariya ta abincin ku ku kasance wajen kiyaye shi wajen tsafta
na biyu kasance wajen kwanciyar ku ku inganta shi na kan janyo hankali akan iyayen mu mata su zama to masu kula da kawunan su ta hanyoyin cima tsaftace jiki kulawa da wajen kwanciya kiyayewa da abin sha kawar da abin da yake mai datti yawaita mu'amala da shi cikin al'umma yakan kawo damuwa wannan watri ne bangaren da muke ajiye yara kanana da sauransu bangaren mutane da suke da matsala na tabuwan kai da kuma abin da ya kawo damuwa sosai a jiki mukan cire su ba mu aje su ya kan sashi a bayan wannan watan saboda duk mutumin da yake da damuwa yana buƙatar nutsuwa dukkan mutumin da yake cikin wani condition na abin nan to ba za mu so mu haɗa shi da wanda yake cikin matsala na kwakwalwa ba saboda samar da nutsuwa da kuma guje ma wani abu da zai iya zama damuwa so wannan kenan idan ka lura watan can za ka ga watan ne na maza da sakon watan za ka ga na mata ne total watan shi ne muke amfani da shi ɓangaren yara ƙanana da kuma ɓangaren maza ko mata mun fitar da magunguna kashi daban-daban musamman ɓangaren matsalan zuciya wannan magunguna suna ƙoƙari wajen samar ma mutane gudunmuwa a kai abinda ya danganci zuciya da sauran wasu matsaloli da ke iya shafan harabar zuciya ulcer da sauran makamantansu akwai wanda muka fitar da su ɓangaren ɗabi'u mata musamman al'ada da matsalan mara mahaifa da sauran makamantansu wannan magani ne wanda ya danganci matsala na iska saiful jinni da sauran wasu makamanta da muka fitar don mu samar ma mutane gudunmuwa a cikin jikinsu ku lura akwai mayamaye da muka fitar da su don samar da ingancin kwarin kashi da sauransu musamman matsala na sanyi ko kuma kuraje da sauran wasu lalura da suka damu fata ko kuma sassan jiki na jikin ɗan adam akwai magunguna dai bakin gwalgwado wanda wani cibiya ta yi yunƙurin fitarwa don taimakon al'umma gaba ɗaya wanda yake zaune a hayar rigarsa layin silma behind Katuru by M. Anas Wood za ku iya samun shi a wannan layin gani buƙata kuma kun san an ce kafin Allah ya saukar da cuta ya saukar da magungunanta don haka ina neman tabbatar muku da cewa lallai dukkanin cutar da kuka je da ita daraja annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwai maganinta a asibitin Dr. Anas Musa babban baba wanda Allah ya ba mu baiwa ta magunguna ne so bazan yi ƙasa a guyewa ba wajen ba ku nungogun wayan da za ku iya samun sakai tsaye domin samun naku kamar yadda mu ma muka samu kuma muka yi dace cikin hukuncin Ubangiji nungogun wayan da za ku iya samun shi kamar haka su ne 080 ko in ce muku 0819 0221 5 ko kuma ku neme shi ta numban waya kamar haka 0807777431 ba iya kasan suke nan ba 0809639 1105 ga wata 0905 0318 7788 wannan shi ne lambobin da za ku iya samun malam babba ɗan babba ko in faɗi sunan shi gaba ɗaya malam Anas Musa babba ɗan babba likita ko kan Turai namiji na mazaje kowa ya shigo da garaje ya shigo tarko na ne masa aiki ni ko inda doje yara ke ina nan je dandali a bar wasu kaje makili ko ina yake zanje daukar fansa ba guje guje to wai waye zan yi zance ya budo baki ya ce zance na ne ce kuce ai ko kiyama can ne zai je ali baba jarimi ali baba na mazaje Ali Baba yau ka zance kawai kwaro Ali Baba jarimi Ali Baba na mazaje Ali Baba yau ka zance kawai kwaro
muto magani mu buga magani na san ba za ku iya ba kai ruwa dan da she daga Allah take ba da she ne na mutum ba sara da sassaka an sassara beto he ga miji ba mu zuba magani a buga magani ni dai ba zan tsere ba ciki da jini na iya sannan kuma ai na saba ina na miji dan yaro mace ba zai nuna ya saba kowa ya san shiru shiru ba tsoro ne ba to ku ja ni ma zan ja a ciki magani waye zai karba